ku yi maza ku danna subscribe, sannan ku taba alamar rawa domin samun sabbin shirye-shirye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da sake saduwa da mu a cikin sabon bidiyo namu da muka kawo muku. Kamar yadda kuke gani, wannan da hotunan Adam Zango ne da shi da Zypreety. To wannan bidiyo da muka kawo muku ban kawo muku ne ba dan wai ko dan tozarci ba ko dan abin nan, dan nishadi ne. Ita ma ta yi bidiyon nan domin nishadi ne. Masu kallon mu, ina roƙon ku da ku dore ku danna mana subscribe, kana sai ku danna mana ƙarawa. Ku biyo mu domin ganin wannan bidiyo da muka kawo muku na nishadi na Zypreety.